sangaha yalo bunde ay sherka bumal ko hoga wotti kane ya to gakane ite kete ite kan mama wala el lalam so bunde ko sor mama dingela al ahadiya kanya zaman sherkun bunda kema hal mawla hal marwa hal satu tarsum dare kamun shakilan kane dun la ko jene an yo ma akuma ki la ko dina ko yana ayo dun she na sa da mun ga hanu na so tawo na ko mun aje na patta ya do la ya ta ya ta sha na amma sai na Abubakar radiyallahu ta'ala an wannan wannan la ayo ma mun tun tafaro man kamera kunsu na so ta ayo ka sa da nin kyar ko ka bon ce ka ta mun su ke da la ba ta nin su kun ya eh ne ci ta ji na ta yanzu mo kan yi kula ta kun mun ne eh wai da la ayo ma ko ne bun shaja kan ta'an tunniya yin gun ban shaja ma don aya ma tuttura lahkal kaman annab sallallahu alaihi wasallam tumuno wargan sun fama ma sayyidina ali karamallahu wajha bai bada mu bai mu shere bun canto ko kun wannan ne to mun malaye to alimu kasajinin bakun su da wakati ma kalaban kan su to ashrafin halk sallallahu alaihi wasallam ya rasulullah ashajinin ma ani ban fara ne ku mun shaibu kura Allah ne wannan ta ce ku hayi sayyidina ali karamallahu wajha wa sayyidina abubakar ne na haya ma ku ne lawulla akum جعوا تعلاكم جعل لآيماتهم صلى الله عليه وسلم ويليم وما نتكلمنا أبو بكر كوهيما من يا تجيس آيا من يا تبويل من كنتم وبتفايا لا إله إلا الله ربنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أولا lala ayamu akwai shari'a ne din yaga annabi ne da su shama duniya to ne da ruwan ya ai dan so to ne mu ka nar sallallahu alaihi wasallam ko ce duniya lala sura lama kuni kan yau ma akmatu lakum dinakum wa ma kadin ye aya shere din kana ka bin sha'o karbala shina akwai mu busu busu aya din shana taru bakana ko ka ma'ayin ki sallallahu alaihi wasallam adam sallallahu alaihi wasallam ko ne na duniya to amma aya shere tafsiru bangaba majority bungur kagana di lala ayan wama jinin ye bin shaɗin kana babu kabla su bin shaɗa lala ayan ma gwantala lala sura wama shoni wata ko yoman don ji ola fiye ila zuwa shoni ya tafiyan na tafsi shari biyan yani yin yabna mannawun sani lala zadana yurkam zaha yabullan zaha zullala jatun zullala jatun ma kaman chama ni laru shonu kaman wama wani laru shonu kaman tiyanam labin laru shonu tukanam labin laru shonu yutukabin laziya wani layan laru shonu yatana yana tutu zullala jatun ma jatun dusu ne rasulun ma zaha ainihin Qur'an
ani bisha kamza hadin da qur'ani kuni surul mal la inda waha amma ka sura shana din kanna karle ci da fasara tunyan nan da taksi wake na wannan bulla Allah ya ta abuya bulla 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 da kuni dozo an yaka sura shana din ya ga duniya na duniya wannan ne tun kun farshen da dawa suru ma suru tattalin yan qur'ani kuni kabantike kawzan lugan kuni ni suratul baqara ni nahsura shemana la taqulu suratul baqara as-suratu allati tukar fiha al-baqara wa tansuru shalban ta'sir nahyata da kwanar na hasu wurin yau suru shi ban tasiru na hanyarta da waka ya yi da kwanar ne da gwata yi ka suru ma gasi shi ma kafin zan la yana da taifo ma kafin yana da hannun ka kwanar ainihin kaban sha'an ta haiwaton bi niyan jimur mashan bi ma majama dunan ta ta haye kala rasuwa roma kaptinya gomaka na hanyar ma a kwankwale ta a karta sarlala shugabar yawon matuwani amma dijen noma duk muhimmanci a jini kone dunan ta ta haye kala rasuwa roma kariya da na taito ma da zuwa fashin za a bin zinamo domin larabo na biyan kare take amana wanke bin shakar ne wa kalbin jirgin na hau ko zan ciwo mawa karyar akadama da wanda bi so wato da wanda bi so wabi wani ami suna ya kan mu bi wani ami wani suna ka tago mai panya kurguwa ma ko jimba din tuwo jimba sha har ta tako ya rato a bara ke bin sha zan zare lalabin ma jirgin na hau wato lule ya kaza jama wani da kan fara da na kusan fi da shugo duk da mu wuce ma da ta tayin yayi da zan titi kina waye da kale don mawa da na ku sabu wannan yaro kala ne wa kada da to lalla na hamaniya ake yin ku hanyo kamar dinare da mata amma ni kan za a hanu yanda ne mu yanda da na hamaniyin da ku ku hala kan kalan yanda ku ka tuba da su shoyen nahwo ko abin wani shirka na kafin wazan na hawa zan ne ko to so so no da la ko la na hawa la ko yana kama dinare da bata wai ko to man dai dinare da bago amma mu ka ci ka baba mun la no masan kiti yo ne mu mun shi an bomo da ne son daro amma yana din yara an dama shawara mun ni Kais shaitin yamma wata kullum ne wata makar yin kullu. Ni ya wala la ni ruwa ma malaikan baya. Shamtin mana shawara. Kun ba wala na ma ku haɗu kun ko mu ne kebo. Dan mala ya dore. Kai sheka. Ko shamtin mana wala ma shawara mu ko ne wala ko ta ta kwala wata ne ka. Na wanda na ban nuna malaikan go. Ni ya wata da ne je wala na huwa ba. Ko kebo. kabiya shayyati usuna kabiya nahma da fa nahma dinin tiyan yi lana ya ga ba ko dukkan ma ni ai tiyan ko yin da kake nahma mai price yin yan kada mai da nahma o ban ma yelan zaha o ban ma yelan ma ka ban da pal salma di pal salma nahma ta ba a kwana a tashi jirgin koma har banin isra'ila na nan kuni na har karto kuma hoso don ne na da yi na fama a cikin ko zai ba mu bango ko kazan la yi fa a wajen tantu ban fadi Allah ta sallu salatu wa salam da kula da dan tuni ban bango ko duka ka tabar yannin ya Allah annan din ya ne shan ka to tunyin mun kula na da dan nan Allah Musa tunyin yalba ina ko yalba mu yalba ne inna Allah ya'muru kum
أن تشبه بقرة. جون نعم نغدي أفورو كمنا ذكر لك كمنا كدما دي تيا لا رتبوني دي مشجرة سعينا بلا عما دي مشجرة كمنا جنن بلا وفو نحن سعينا لك المكنا أما دي بلا زعينا كريان يلجن أي كمنا تاهم مربوط ونا دي يولا كريان كان يا موسى تتخذنا هزءا أما أنا تلا أنسان سوي يقول يا يوم بقراصه كلمات يا يوم تكلم تقولها كلا غزنا جيرنا كل من جيرنا يلا نحن ما يتعا كتير بس ها يتعا ما دعس يا بنتي يا بنتي كذلني تمكسوه dun ne sham hal ka da mun tsaya nahwo tunde ba san bana farhu dubara dun boya la nahwo dun je dun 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 ne ban ka ji hana na Musa la la nahwo ma ta amal sai ko bose bose ba ta la nahwo ba ko kan fahla la la fahla dunya ne kana tattabo mun kun ku kan yanya mun ya mun da mana فإذا أبنك لما نشتيا قرن على طبعا وقرنني لملائكة لنراموه شرعا بسها نعمى من جلسيا كجلا كالشرطة نحن ما دون نسلم دون بوضيك